mai gidan. Wani mai gidan ne? Alhaji Abdullahi. Tashi kun gida. Okay. Ga me faru ne? Kana baro. Na duka. Wai Umar ne yake neman magani. Zai sara. Tun da kake a gidan nan, ka taɓa ganin ana sayar magani a gidan nan? Ko tun da kake a gidan nan, ka taɓa ganin ko ɗan zanda ya zo karɓar return a gidan nan? Ai na ga Umar ne shi yasa. Umar ka fi ni sanin sa ne? Za Kurku sake ku haɗu. Idan kuka sake kuka haɗuwan ku ba za ta yi kyau ba. Ki gaya ma ya ce a gaya ma dan zaki ya girma. Za ka girma abin da ya shuka. Yanzu wai yana neman ka ne dan ka girma abin da ka shuka dan ka bambance zare da abawa. Yanzu abin da gizo da ku. Je ku na mun shi ku kawo mun shi. Nuna mai yanda ake balle-balle. Kai wallahi in baka tsaya a kansa ba. Zai shi. Tsaya Ga wannan yankin su goje ne. Oga, tsautsayi da kaddara da ƙaran kwana shi ya kawo su yankin ka. Tabbas tsautsayi ya shigo da ku yanki na. Wato dai kuna so ku nuna mun ku mazaje ne. Har kuka tako kuka shigo yankin nan. To yau akuya ta ziyarci mayunwaciyar kura. Don haka rayuwanku ya zo ƙarshe. Sai ne ya kawo mu daga gani din da wallahi tallahi ban san dadin duniya ba wallahi ko ran fari ban yi ba wallahi ba abin da na sani ka gani nan wallahi ni ta mace ne wannan shi ma mace ne wallahi tallahi Kura wallahi tallahi mu masoyanka ne na hakika mu ba makiyanka bane. Mun zo maka da satar amsa ne. Goje ne yake can yake ta hada maka irin dabaru hakan nan. Ya ce ya lashi takobin cewa bikin mafarauta. Ya ce sai ya ga bayanka a wannan ranar. Don yanzu haka ma a rubuta takardar sulhu akan za a aiko maka idan ka haƙura in ka zo sai a sammace ka. Allah yanzu haka yana nan an gayyato ƙauraye da mafarauta daga ƙasa-ƙasa daga gari-gari a cikin. Assalamu alaikum masoyana.